Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a barkanku da kasancewa da Martaba Tech a daidai wannan lokaci. A yau insha Allah za mu nuna wa mutane yadda ake free browsing da Airtel Nigeria a kyauta. Amma kafin nan kada ka manta ka danna subscribe don samun latest video dinmu da zarar mun daura don ita su sanar da kai. So kamar yadda kuke gani mai alƙawari yau za mu nuna mutane yadda ake free browsing da Airtel ne. Farko abin da za ka fara yi, bayan ka loda katin sai ka danna *141 *104 hash sai kai sending. Kaga aka ce your 100 naira Facebook WhatsApp monthly plan has been activated. Do you want to auto renew? No. Sai ka sa no, you have opted for auto renew. Sai ka danna *141 *104 misali za ka sai na 200. So sai su kara tambayanka. So yanzu kamar yadda kuka gani mun riga mun sai data din. Yanzu bari mu duba balance data din mu gani. Magana aka ce receive SMS shortly. Bari mu jira sakon su mu gani. Kun ga abin da aka ce your balance Facebook and WhatsApp bundle 1000 MB. That is to say mun sai na 200 kenan. So amma kun na ganin wannan data din an ce Facebook and WhatsApp data ne. So amfanin data din ba zai bude kowane application ba illa Facebook da WhatsApp. Amma da taimakon wani application da muke kira EC Tunnel VPN zaka iya kai downloading da shi, kana iya kai kallon YouTube da shi, komai da ka sani zaka yi browsing da shi. Farkon abin da zaka fara yi ka je Play Store ɗinka. Kamar yadda kuke gani haka ga Play Store sai ka shiga. Bayan ka shiga Play Store sai ka rubuta EC Tunnel VPN sai kai searching. Bayan ka yi searching ko na ganin wannan na ukun ga shi za ka yi downloading. Sai ka yi downloading din shi. Yana ce wani waiting for download. Kamar yadda kuke gani ga yana downloading dai. Insha Allah. Ga yana downloading. To yawa ga yana installing. So bayan yayi downloading, yayi installing sai ka danna open. Da zaran ka danna open zai kawo ka haka. Sai ka dan jira zai ce maka remote updated sai ka danna OK. Kana danna OK sai ka zo ga kaman datan ka yanda kuke gani sai ka danna data na. Sai ka kunna data. Bayan ka kunna data ka tabbatar da hito sai ka zo farkon nan inda aka rubuta United States. Nan zaka zabi server na wani country ne. Kowane country kana iya zaba. Misali kana iya zaba United States, Singapore, Netherlands, India, Frankfurt, Germany, Netherlands. Amma servers din da kuke gani wani yafi wani karfi. Na yi recommending ku yi amfani da Netherlands ko Frankfurt, Germany. Daga nan bayan ka sa wannan sai ka zo na kasan sai ka danna kamar yadda kuke gani. Za ga an sa logon Nigeria green white green. Akwai na South Africa. To application din 'yan Nigeria suna iya amfani da shi. Haka zalika 'yan South Africa suna iya amfani da shi. So mu namu nan Nigeria kaga akwai 9 mobile, akwai Airtel social bundle, akwai 500. Kamar yadda kuka zan selecting na 500 din nan saboda shi muka saye su biyu shine ba mu 1 gig. Sai kai selecting na 500. Kaga zai ce maka Airtel NG 500 sai ka danna nan tsakiyan ga. Sai kai ka danna OK. Sai ka jira zai sa authenticating. Kamar yadda kuke gani ya ce VPN connected ya zama green. Da zarar ka ga green light din ga yato yana blinking sai ka minimizing. Ka lura daga saman can za ka ga key ya hito kwarin key guda. To yanzu bari mu dauke misali bari mu yi downloading abubuwa kamar guda 2 ko 3 mu gani. Yanzu bari mu je Play Store. Bayan mu je Play Store bari kilan ce zan yi downloading. Me ya kamata ma yi downloading? Bari ce zan yi downloading ma MTN app misali. Sai ka je search. Kamar yadda kuke gani yana searching. So okay. So kafin ya gama searching bari mu gwada downloading wani abu ko kuma bari mu gwada shiga YouTube mai kallo ko gani. Yawwa. Kamar yadda kuke gani YouTube ya bude. To yanzu mu dauki misali bari mu bude Martaba Tech mu gani. Martaba Tech.
gani mu buɗe channel ɗinmu, mun buɗe channel ɗinmu kamar yadda kuke gani. Kun ga abubuwan da muka yi uploading, kamar wannan na turanci ne da na yi ajiyan, so shi ne mun ce insha Allah za mu yi. Hello, good day so kamar yadda kuke gani kun gani. Yanzu nan bari mu je wurin downloading, mu gwada downloading wani abu mu gani. Kamar yadda kuke gani, mu ce ga video na downloading video daga YouTube ko, sai ka jira, sai ka danna YouTube. Kamar yadda kuke gani YouTube ya buɗe a nan ma. Yanzu mu ce bari mu za mu yi downloading waƙan Hamisu Breaker. Hausa Top TV, gidan nishadi. Kamar yadda kuke gani, ga muna kallon video live da shi, subscription ɗin na Facebook ɗin. Haka zalika muna iya downloading video. Ka gani muna iya cewa za mu yi downloading video, bari mu download 720 download. Kun gani kamar yadda ka lura, ka gani ga ya fara downloading. So kun ga data nan da muka sayi na Facebook ɗin da WhatsApp, kun ga yanzu ga yana downloading a YouTube. To da Allah kada ka manta, idan ka ji daɗin wannan video ɗin ka share don abokai su gani, sannan kada ka manta ka danna muna subscribe. Mun gode ku saurare mu darasin mu na gaba. Mun gode da kasancewa da Martaba Tech.